To masu sauraro Assalamu alaikum. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan gida mai albarka. A yau ne za mu fara kawo muku shiri ko kuma mu ce za mu dinga zuwa muku da sharhi kala-kala gami da shirin fim ɗin Hausa da ake yi a masana'antar ta Kannywood. Wanda hakan yasa za mu fara kawo muku wannan shiri mai dogon zango mai suna Labarina, kuma a cikin wannan channel namu mai ɗumbin albarka mai suna Hausa Top One. Sai dai a wannan karon masu sauraro sharhin namu ya danganta kala-kala ne wanda ya zo da update wanda zai dace da ra'ayinku. Abin da ya kamata a nan shine kafin ku fara sauraron ma abin da za mu kawo muku shine ku daure ku danna subscribing, ku kuma yi liking, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin a dukkanin lokutan da muka kawo muku abubuwan da suke wakana gami da shirin ku tabbatar da cewa abubuwan sun yi. To bari mu je kai tsaye ga cikin shirin domin ku tabbatar da abin da yake wakana a shirin na Labarina. To bari mu fara daga inda Alhaji Al-Amin Buhari, wato tsohon Kiristan ɗin nan wanda ya karɓi shahada, wato ya karɓi addinin Musulunci sabida shatu. Ya bayyanar da cewa ya karɓi addinin Musulunci ne ba don komai ba sai don irin soyayyar da yake wa shatu, wanda kuma hakan ya sa ya iya furtawa da bakinsa cewa zai fa iya yin komai kuma ya shirya dukiyarsa ta ƙare, kai komai ya shirya akan irin soyayyar da yake wa shatu. Sai dai malam ya bayyanar mai da cewa a'a, ya karɓi addinin Musulunci ne don Allah kawai, kar ya karɓi addinin Musulunci don shatu, domin kar ya zo ya asarar barin addininsa da komawa ta addinin ya tashi a tutar babu. To shin me zai faru? Kowa ya sani dai shirin fim ɗin na Labarina ba fa wai tsoho bane na da na Maryam ko kuma mu ce na su Raba Gardama. A wannan karo dai sake danga ake yi kala-kala, a kawo wannan, a kawo wannan, a kawo wannan. Wanda haka yake tabbatar da cewa da idan wannan shirin shi ma ya gama tafiya gaba ɗaya an gama da shi, za a iya sake sabon salo ko kuma a ƙara tsintowa daga wani abu da ya rigaya a baya. So amma kafin dai mu ta cika ku da surutu masu sauraro, kada ku manta idan wannan shine ziyartar ku ta farko cikin wannan gida namu mai ɗumbin albarka wanda muke wa lakabi da Hausa Top One, ku daure ku danna subscribing, ku yi mana liking, ku kuma furta ra'ayinku a ta fannin comment section.